masu kallo da saurare, wannan kamar yadda kuke gani nan kai tsaye, mai girma gwamnan jihar Kano ne injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo wata ziyara ta bazata makarantar kwana ta 'yan mata da ke unguwar Mariri, wacce take wato a gurin ajiye wato masu nakasar kuturta, wanda lokacin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso aka canza wannan guri wato muhalli, aka saka ɗalibai a ciki kamar yadda kuke gani nan dukkaninsu ɗalibai ne da ke karatu a wannan makaranta suke murna. Nan injiniya Rabi'u wato sanata injiniya Abba Kabir Yusuf ne ke ganawa da wato shugaba mai kula da ɗakin girke-girke inda ake yi wa wato waɗannan yara ko kuma ɗalibai abinci. Ga shi nan dai kamar yadda za ku ji hayaniya ta yawa, ba lallai ne wato ku ji irin abin da yake nannaga wannan mata ba mai suna uwar tuwo, amma dai wato abin da yake karanta mata baya rasa nasaba da ta tabbatar tana yi wa waɗannan yara abinci mai kyau kuma mai inganci. Kamar yadda kuke ji waɗannan yara sowa suke suna kyau, ku ji da kunnen ku masu saurare. da